Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa, barkanmu da kammala azumi. Allah Ubangiji ya ba mu kowa lada, Allah ya karbi ibadunmu, ba don halinmu ba don dabaranmu da wayanmu ba. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karbi ibadunmu, Allah ka sa mu dace. Duk yawancin jaruman Kannywood maza da mata sun yi umara a Saudiya. Wannan sallan azumin a Saudiya suka yi sallah, a Saudiya suka karasa azumin su suka yi sallah. Allah Ubangiji ya karbi ibadunsu, Allah ya sa kuma da zuciya ɗaya suka je, Allah ya sa sun yi ibada mai kyau, Allah ya karbi ibadunsu, Allah mu ma ya karbi ibadunmu gabaki ɗaya. Masu son zuwa wannan guri umara, Allah Ubangiji ya ba su ikon zuwa, kuma Allah ya sa an sun je su ma su yi addu'a da zuciya ɗaya, su je da zuciya ɗaya su yi ibada yanda ya kamata. Ali Nuhu ya je umara, ya yi sallah a can, ya karasa azumin shi a can da shi da yaron shi mai suna Ahmad. Allah Ubangiji ya karbi ibadunsu gabaki ɗaya, Allah ya karbi ibadunmu. Nan ma dai sarki Ali Nuhu ne kamar yadda kuke gani tare da abokin aikin shi a gurin sana'an fina-finai a Kannywood, wanda a yanzu haka suke shirya wani shahararren fim mai dogon zango mai suna Alaka, wanda shi wannan ya fito a matsayin Isham, shi kuma Ali Nuhu ya fito a matsayin barista, wato a fim din a matsayin lauya. Ali Nuhu ya ɗauki nauyin fim din nan ne gaba ɗaya, kawai ya zuba mutane ba don ya haska kanshi ba, sakamakon idan kuka lura a fim din ma za ku ga ba a cika nuno Ali Nuhu sosai ba, sai dai su Isham din da sauransu. To Allah ya sa dai mu dace, kuma Allah ya karbi ibadunmu. Barka da sallah. Momi Gombe ita ma ta samu dama halartar umara, ta je ta yi sallah a can tare da Hafsat Idris da yaranta. Hafsat Idris wanda ake malakabi da barauniya, ita ma ta samu daman halartar umara tare da yaranta. Allah Ubangiji ya karbi ibadunmu gabaki ɗayanmu. To sai Rahama Sadau manya ba, ita ma Rahama Sadau ta samu dama halartar umara tare da mahaifiyarta da kuma yar uwarta. To Allah Ubangiji ya yafe mata kurakuranta, abubuwan da ta aikata a baya a Kannywood da wanda ma ba a Kannywood ba, Allah ya yafe mata sakamakon wannan wata mai girma da albarka da dimbin tarin albarka a ciki. So mu ma Allah Ubangiji ya yafe mana, kuma Allah ya sa dai mu dace. Nan kuma Nafisa Abdullahi ce, wankan da ta yi kenan da wannan sallar, da karamar sallar nan kenan, sallan azumi kenan, wankan da ta yi kenan. To mutane dai ba a raba su da abubuwan cewa, sakamakon wannan wankan da Nafisa Abdullahi ta yi an fara ɗauka ana cece kuce akan wannan wankan da ta yi. To koma dai miye da ya gade wankan da ta yi nan da wannan sallah, to Allah Ubangiji zai karbi ibadunta, mu ma Allah karbi ibadunmu. To nan kuma Tima Makamashi ce, ita dai tana nan gida Najeriya, a nan ta gudanar da sallan idinta. Allah karbi ibadunta, Allah karbi ibadunmu gabaki daya. Saban da suka samu da ita da Sadiya Haruna kwanaki da sauran mutane, haye sanadiyan zuwan Sadiya Haruna freezing aka kulle ta na kusan wata 3 ko 4. Allah Ubangiji ya sa su shirya, kuma Allah ya yafe musu gabaki daya, Allah ya yafe mana, Allah ya kara haɗa kanmu. To wannan shi ma na san za ku san shi in dai kuna shiga TikTok, ba boyayye bane a TikTok, sakamakon wani iskanci da yake haddasawa. Shi ma sunan shi da Idris, amma ana mai lakabi da mai baranda, sakamakon irin hotunonin batsa da yake ɗaukowa na mata yake sakawa, yake maganan batsa a matsayin yana faɗan kaza dai, kalmomi dai na batsa dai da sauransu. To shi ma gashi nan Allah ya mai zuwa umara, ya je umara a wannan lokaci. To Allah Ubangiji da ya yafe mai abubuwan da yake aikatawa, Allah ya yafe mana gaba ɗaya, Allah ya karbi ibadunmu. Ga ɗan banzan nan ana tare da shi da Ali Nuhu a umara. To Allah da ya yafe mana gabaki ɗayan mu, Allah ya sa mu dace. Wannan kuma na san za ku san shi ma ba boyayye bane, wato Malam Ibrahim MC kenan, wanda ake mai lakabi da masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kowa ma dai masoyin manzon Allah ne insha Allah, dan na san masoyan manzon Allah suna da yawa. In dai kai musulmi ne, dole ne ya kasance kai masoyin manzon Allah ne insha Allah. A nan dai yana bayani ne, yana cewa ga umara nan dai ya samu ikon zuwa, wanda kuma ba su samu ikon zuwa ba, Allah Ubangiji ya ba su daman zuwa, Allah ya sa su yi ibada na kwarai, Allah ya sa su yi ibada tsakani da Allah da zuciya daya. Su ma ga su nan, Allah ya karbi ibadun su, yana ma Najeriya addu'a ga baki ɗaya da dukkanin musulmai, Allah ya ba mu kowa zaman lafiya, sannan kuma yana nuna ga mutane nan an tare ana ta faman ibada. To Allah dai ya sa mu dace. Kada ku manta ku yi subscribe din YouTube channel din nan mai suna Kannywood Family, kada ku bari a baku labari, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa.
mun gode. Ku tsaya ga su Abale su ma ba a bar su a baya ba. Daddy Kima kenan wanda aka fi sani da Abale Ojoko Sanda tare da abokanan aikin shi na Kalala wanda suke acting din yan daba ga su nan da su Dan Mama. Kun dai san su dai ba ɓoyayyu bane ba saboda yanzu su suke suna a duniyar fim din Hausa na Kannywood. Kada dai ku manta ku yi subscribe ku danna ƙararrawa sai an jima mun gode.